kono rakiba bado le mako bari ka tsala fara fara ita kuma sai ka fa ina fara fara sai da ka cikin wani daga ta kai dinwe ta to peace ga tabban na tsakanin peace daga da kulawa da da fasa ko baka fuko wannan bari mu gani zamu gani peace ya rusu ko bai rusu ba kana fara ga baka nemi irin wannan karamar taifika kana ba ko an gama ba an gama an gama da wannan dangon ba eh kai dangon mu sai kunu amma wani ya ce ya faɗi wallahi dan sai kariya da ya wafi mu ya ba ya fara da dan da Allah ya fara yafi sai ya ci sayo mu uban ya fara ce da koshi la ilaha illallah kafis mu uban da la ilaha illallah kafis mu uban da kafis la ilaha illallah kafis wai tare da hummin nada tare da hummin wallahi da fadi mu uban da karada kafis la ilaha illallah kafis la ilaha kafari kace kafari mu uban da karada la ilaha illallah la ilaha illallah mu uban da wai allah la ilaha illallah ake madare mu uban da kai fa abba abba kai kallo abba kai kallo abba kuma haka ne fa abba mu uban da kai ya mutu la ilaha illallah karada ya mutu ka karaba ka karaba ka karaba da ubanka ka karaba ka karaba wallahi ka karaba kafis kafis wala hala wala